To a Najeriya masana lamuran tsaro da sauran al'umma na ci gaba da yin tsokaci tare da mayar da martani bayan da aka ɗauki tsawon sama da sa'o'i 24 ana cece kucen cewar gawurtaccen ɗan bindiga nan Dogo Gide ya mutu a wani asibiti da ke cikin jihar Sokoto. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu na jihar Sokoton Ma'awiya Abubakar Sadiq ya yi mana. Wannan labari dai na mutuwar ɗan bindiga Dogo Gide kusan ya karaɗe kafafen intanet a Najeriya. Amma kuma tuni wasu ke ta ɗiga ayar tambaya tare da bayyana shakku dangane da sahihancin labarin, inda hoton da ake nunawa na Dogo Giden da na kuma wanda ake cewar ya mutu, wasu da suka san ɗan bindigar Dogo Gide sun hakikance akan cewa san ba shi bane, kamar yadda wani da ya mu'amala da Dogo Giden a lokacin da ya sace ɗaliban FGC birnin Yawuri ke cewa. In gaskiya an kashe shi bisa ba nuna gawan. Rabona da magana Dogo yau shekara kusan daya. To an ka faɗi Dogo Gide kamar me yake zo muku a zukata? Wallahi faduwa gaba da bakin ciki. Dama dai wasu bayanai da aka rika yadawa a kafafen social media sun nuna cewa Dogo Gide ya samu raunuka ne na harbin bindiga sanadin wata arangamar da suka yi da jami'an tsaron hadarin daji, inda wani babban jami'in tsaro suka yi masa hanya zuwa wani asibiti da ke birnin jihar Sokoto kafin daga bisani rai ya yi halinsa. Malam Bashir Altine shine shugaban rundunar adalci a jihar Sokoto. Gurbatattun ma'aikatan lafiya suna fitowa daga Jibiya, wasu na fitowa daga nan yankin Shinkahi da nan yankin Sabon Birni da Isa, duka suna shiga cikin dajin suna zuwa wannan wuri su ma yan bindiga magunguna ba ko al'amari bane. Sannan kana ina shekarar ta wuce waɗannan yan bindiga ainihin aka tabbatar da sun ta aikin haji. Irin hadarin da ke tattare da wannan dan bindiga Dogo Gide da kuma girman ta'addancin da yake aikatawa a jihohin arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin abin da ake ganin ya sanya mutane a Najeriya suka kosa da cewar ya mutu. Barista Audu Bula Mabukarti masanin tsaro ne a yankin Sahel. Gwamnatin Najeriya jami'an tsaronmu ba su taɓa yin nasarar kashe babban kasurgumin ɗan ta'adda wanda za ka iya kwatanta shi da Dogo Gide ba. To kaga idan har sun yi nasarar wannan lokacin wajen kashe wannan kasurgumin ɗan daba, to ka iya cewa babban nasara ce wadda ba su taɓa yin irin ta ba. Duk da yake cewa kashe mutum ɗaya ba zai iya magance matsalar nan ba, to kashe kasurgumi irin Dogo Gide ɗin zai iya rikita lissafin waɗannan 'yan bindiga musamman waɗanda suke ƙarƙashin shi, kuma zai iya sa matuƙar tsoro a zuciyar sauran manyan 'yan daba. Kawo yanzu dai babu wani jami'i a hukumance ko mai zaman kansa da zai iya tabbatar maka da mutuwar wannan ɗan bindiga Dogo Gide. Sai dai yayin da hukumomi a Najeriya suke cewar suna iyakar ƙoƙarinsu wajen kakkaɓe waɗannan 'yan bindiga, masana da masu bin diddigin tsaron ƙasa na ganin akwai ƙamshin gaskiya ga irin wannan labari. Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya. Shi ma ya bayyana abin da hakan ke nufi ta fuskar tsaro. Muna jiran hukumomi da su fito su yi bayani su gaya wa 'yan ƙasa hakikanin menene musamman tuhumar da ake cewar an kama wani babban jami'in tsaro wanda aka ce ya ba da gudunmuwa domin kai Dogo Gidan asibitin Mabera a Sokoto da kuma daukar gawan shi zuwa wani guri. Idan dai za a iya tunawa wannan dan bindiga Dogo Gide shine ya jagoranci sace ɗaliban makarantar FGC birnin Yawuri da ke jihar Kebbi, kuma yanzu dai za a zura ido a gani shin ko shine ya mutun ko kuma a'a. Ma'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa daga Sokoto